السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هي قسم ربنا تهدي. da ina wallahi ba zan yi aiki wallahi ba zan yi aiki ba zan yi aiki انا علمتها لها wallahi ba zan yi aiki ba haka buɗe baki ta ce man ya kaga da kaya ta ce man ni barauniya ce ha ba da Allah والله ما تشيل wallahi ba zan yi من هنا sai dai a kashe لا wallahi sai dai a kashe هاكل هناك wallahi sai dai a kashe لا لا هاكل wallahi ba zan saurari komai sai dai a kashe ni wallahi هي ما تبي كلام. wallahi sai dai a kashe ni ما wallahi تبي. ba zan kuma aiki ba a gidan wallahi ba zan kuma ba sai dai a kashe ni انا نزل لها بالصاخر ba zan je Najeriya ba a kai ni kamfani قال عينك ba zan je Najeriya ba kamfani za a kai ni a kai ni kamfani ba zan je Najeriya ba kamfani za a kai ni a neman man wani aikin amma wallahi ko takalmi ya daina kaudawa wallahi ko takalmi ya za a yi a cikin wallahi ya za a yi a cikin والله امسك ba سنه ni tsoron kowa sai Allah da ya halicce sai wannan shi لا kaɗai هي ما فيها فايدة. an kashe ni za a yi a kashe wallahi ba an ce a kashe ni ba a kashe ni amma wallahi ba zan yi aiki ba ya zai sauya ma haƙi a kai ni kamfani nake bukata a kai ni ba zan koma Najeriya ba wallahi ba zan koma Najeriya ba kamfani zan koma kuma aiki ko ɗaya ba zan yi ba inda ni wallahi na kwantar da hankali na lafiya dan ya za a yi a zamna a ce man na yi